Baturiya TV, labarai da dumi-duminta. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sallami 'yan sanda 3 wanda suke kare lafiyar mawaƙi Rarara. Hakan ya biyo bayan kama su da laifin harbe-harben bindiga sama na babu gaira babu dalili da suka yi a yayin da suke yi wa mawaƙi Rarara rakiya zuwa ƙauyensu na Kahutu da ke karamar hukumar Danja a jihar Katsina, wanda yin hakan ta saba dokar aikin 'yan sanda. Rawaito labaran ne daga shafin Gaskiya Dokin Karfe da ke kan Facebook. Shi ma Dauda Kahutu Rarara ya yi dogon sharhi akan wannan batu. Kaga yanzu mun je muna rabon abinci a Kahutu, wasu bata gari suka shigo suna nema su, kuma me yake akwai mata a gurin suna nema su ta tarzoma, wanda a nan gurin ne har muka samu matsala, 'yan sandan mu suka yi harbi sama. Alhamdulillah dai kaga kuma me aka ce su da azumi ne 'yan sanda ba za su saci a gas ba. To ni kuma da mun ban damu ba, ina dariya ta ma ina hidimomi na, saboda na san Kahutu ce bakin gurgudu me yake cewa in Allah yarda lafiya zan shiga lafiya zan fita. In je muna raba abinci, wasu matasa ko tura su aka yi ko wani abu suka shigo suna hayaniya, waɗanda ni na cewa ba komai 'yan sanda suna cewa wayan nan fa akwai abin da suke shiri. To amma alhamdulillah mun gama mun fito lafiya, tunda 'yan sanda suka harbi sama shikenan kawai su kuma kowa ya watsi. To ni na cewa matasa da Allah da abin da za su yi, musamman matasa a gida, kada mutum wani tura kai ce kai kaza ko kai kaza kan kaza, kama in yana da 'ya'ya ya sa 'ya'yan shi mana. An magana ta gaskiya ce, in abin arziki ne ya sa ɗan shi. Ina ganin kamar mai aikata wannan tsarin na siyasa ne, ka yi ra'ayinka in yi ra'ayina, in mun je gurin zabe wanda ke so in zabe wanda ke so, wanda ya ci Allah ya bashi sai a taya shi murna, shi kenan magana ta gaskiya. An magana zabe yanzu ba a kammala zaben jihar Kano ba, akwai kura. Ni na ganin wannan da hayaniya da za su yi da wani mai cin alwashi a kaina ne, ina ganin rashin sani ne ko bai san da ba shi wanda yake alwashin, saboda ni ina tsayawa ne iya matsayina. Magana muke ta zabe dai ba a kammala shi ba, zaɓe ba a kammala shi ba. Idan kana jira ka faɗi wata magana, ka bari ko ta tabbatar da ina ne a filin zaɓen nan kafin ka ce ka yi wani abu ko kuma kana da wani abu. Mu yanzu a zahirance mu ne da nasara a hidiman nan, a zahirance, tunda mu ne ƙura'an mu tafi. Duk da an ce an ayyana wani an ɗauki certificate an bashi, kuma gwamna ya faɗi wannan magana tangal ne, saboda ba za mu bari ba za mu bar mutane da yawa su hallaka ba. Mutane sun fito sun yi zaɓe, to ba za mu bari mutane a ci amana mutane mu ce kuma mun yi shiru ba. To ina ganin wannan ba wani abu bane, duk hargagi da ake a social media da wasu maganganu ba za ka hana ba, wanda ya san lallai wanda ka ɗauke shi ka kola shi da ƙasa a zaben shugaban ƙasa, a zaben gwamna ma ka kola shi da ƙasa, to kuma ina za ka na shi wanzan. To kowa dai ya faɗi magana iya bakin shi, amma mutum kowa in zai magana ya kamata ya iya bakin shi. Waka dai na yi waka sabuwa tangal kuma insha Allah nan gaba kaɗan Allah zai bayyana da nasara a inda take, kuma za a ji sabuwar wakar da zan yi nan ba rabbiya ba insha Allah. Baba Ganduje magana akan magana wannan certificate tangal ne, wannan abu za mu tafi kotu. To ba kowa bane a ƙauye ku yake jin wannan maganar, saboda haka na fito ne waka na ƙara jaddada masa abin da shi Baba Ganduje faɗa. Muna nan akan ra'ayinmu, APC mu muka ci zaɓe insha Allah, mu muka ci zaɓe na ƙasa kuma muka ci na jiha insha Allah, kuma nasara ta dawo inda muke ba rabewa ba. Na faɗa na ƙara na ce maka maganar sun ci zaɓe babu shi, mu muke da ƙuri'a mafi yawa. Wai certificate ɗin da aka ba, certificate Baba Ganduje ya faɗi wannan certificate tangal ne, wannan certificate ba barodo ne, wannan certificate shine ta leko ta laɓe. Saboda haka wannan abin da zai bambanta tantance maka wannan ka tabbatar shine kotu. Wancan lokacin muka ci zabe muka kayar da su, suka ce su yarda ba, suka je kotu, ko tantance ce mu muka ci, suka je kotu ta gaba ta ce mu muka ci, suka je kololuwa ma ta ce mu ne muka ci halattaccen zaɓen gwamnan jihar Kano kuma Abdullahi Ganduje. To wannan karan ma za a ce maka halattaccen jami'ar a cikin gwamna a jihar Kano, to jami'ar APC ce. Wannan in ka ba hankali insha Allah nan ba raɗewa ba, tunda abin nan ya fara, an riga an zuba, mun tura mun shigar da ƙara, saboda haka kotu za ta duba, kotu za ta rushe wannan zaɓe wanda aka yi ba daidai ba, a ce a dawo ma da wanda ya ci wanda gaskiya shi. Saboda haka ba wani magana wai ina
ina zato ko ai ba abun zato bane, abu ne ai a fili an yi shi an gani, ga wanda muka yi zabe mutanen mu kuma sun fi yawa, kuma an ce idan aka maka ba daidai ba kai kotu, saboda kuma wannan abin an yi makamancin shi yanzu gashi anan Alhassan Ado Doguwa ya ci zaben shi an ayyana, kotu ya ga ta INEC ta ce ta yi bisa kuskure, ta zo ta ce an rushe wannan zabe sai an sake gurare da yawa. To saboda haka mu ma abin da muke magana anan, inda aka kuskuren nan aka rushe mana hakur'unmu, muna so kotu ta ba mu dama kamar yadda lauyoyi ne suke da abin nan su rubuta wannan, su rubuta shugabanni suna da ikon su ba da dama, kuma sun ba da dama, kuma a shigar da kara. To kaga wannan abu ne lokaci kaɗan ne, kamar yau ne Allah, kamar yaushe ne muke cewa za a yi zaɓe za mu yi nasara, kuma gashi alhamdulillah nasara ta fito. An samu tangarda a wannan ya ga wannan bangare, to Allah ya da wannan hakura bayan da ba a samu su, amma za a dawo a gyara a ci gaba. Shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu ne insha Allah, kuma gwamnan Kano wanda ke takara APC shine gwamna insha Allah. Mu dai muna nan muna tsayawa APC ita ta zabe a Kano, kuma kotu za ta bambance, za ta gaya mu kowa gaskiya, mutum ko ya mu gaya mai gaskiya ko kuma ya tsaya kotu ta gaya masa gaskiya. Muna ta gaskiya kenan, gara ma mu ka zo mu gaya ma gaskiya, muna tare da kai. In kotu ta gaya ma gaskiya ba yadda za ka yi, ita ce karshe, kowa zaman shari'a yake, ba wani wanda ba zaman shari'a yake, ba wanda ya bi karfin kotu. Saboda haka muka je gurin kotu ta karɓa mana haƙƙin mu, kuma mun sa kyakkyawan zaton insha Allah za ta karɓa mana haƙƙin mu, ta dawo mana da gwamnan jihar Kano a matsayin ɗan APC wanda ya ci zaɓe. Madalla, idan wannan karan shine karo na farko shigowanka wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mun gode. Manufarmu shine haƙidarmu. Baturiya TV.